Assalamu alaikum wa rahmatullahi abokanan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna namijin zuma, inda muka tsaya a littafi na 26 idan ban ba mu ta ba, yanda zamu tashi a littafi na 27. Gar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Yana shigowa ɗakin ya ganta kwance ta yi ɗaiɗai tana bacci cikin nutsuwa, ya saki murmushi, ya isa bedside ya ajiye wayoyinsa, kana ya cire jallabiyar jikinsa da hannunsa mai lafiya, ya cire boxes ɗin jikinsa, tsagege borarsa ta bayyana, ya danna wani madani nan da nan light ɗin ɗakin ya koma deep blue na bacci, da murmushi akan fuskarsa ya faɗa kan gadon da hannunsa ɗaya mai lafiya ya shiga ƙoƙarin cire mata hijabin jikinta. Daman shi kaɗai ne a jikinta, kamar a firge ta ji ana kicin ya cire mata hijabi, ta farka a firgice daidai ya gama cire mata hijabin duka. Ta kalli sannan ta ga tsirara haihuwar uwarsa, ta ga uwar ɗakin ta koma wani kalo akasin da take farasol. Ta kalli agogon da ke bedside mai wuta, ta ga karfe 11 ne daidai. Ta dawo ta kalle sa sai shafar mata cinyoyi yake yi kamar ana fisgarsa a kanta, sai ƙari mata kallo yake yi. Ta yi nare da fuska ta ce, "Filis kar ka cutar da ni." Aita da ya murmushi sai kallon nonuwanta yake yi ya ce, "Akan me zan cutar da ke?" Muryarsa har ta fara dishewa. "Ka ce ba za ka taɓa ni ba yanzu kuma kana taɓa ni." Ta yi magana duk a tsorace take. Aizar ya cire hannunsa a jikinta ya ce, "Na tuna, to shi kenan ba zan taɓa ki ba, amma zo ki sha min nono na ni ma yadda nake sha miki naki." Da ƙyar yake magana har jikinsa ya fara rawa. Ya ƙarshe magana da kwanciya, ya ware ƙafafunsa, burarsa ta miƙe tsaye tana kallon sama, kawai jira yake yi ya ji bakinta akan nononsa. Har wani lumshe ido yake yana buɗewa, duk ya ƙosa, hankalinsa tashi yake over. Nabila ta yi shiru tana ƙara mamakin iskanci irin na Aizar. Shi ko nauyi bai ji in zai faɗi magana. "Ko ba za ki sha ba ne, ni na sha naki." Ya faɗi cikin ƙosawa, jin abin da ya ce gudun kar ya zo ya sha mata nata nuna a tsorace. Ta ƙarasa da bakinta ta kafa masa akan nononsa na dama. Kunya ta rufe ta, ya jawo ta ta faɗo jikinsa duka. Nonuwanta na ta cin ɗin jikinsa gabaki ɗaya kan nononsa na ta masa wani mahaukacin tsotso kamar tana so sa masa kan nononsa. Haka yake ji, bai taɓa jin daɗin da yake ji yanzu ba. Har tafin ƙafarsa ke amsawa zuwa tsakiyar mararsa, ya ƙarasa zuwa lungu da saƙon brain ɗinsa, daɗi kamar zai kashe shi. Nan ya shiga sambatu yana shafar nonuwanta da hannunsa ɗaya mai lafiya, gashi tana ta tsotsa masa kan nononsa na dama. Ya ƙara buɗe ƙafafuwa, gindinsa ya ƙara tashi sosai, ya kuma gigicewa duk lungu da saƙo inda sha'awarsa ta maƙale sai da ta bayyana. A iya tsotsonsa ɗaya da take yi sha, amma ji yake yi kamar har ɗayan mashansa take yi saboda irin amsawar da ɗayan yake yi. Ash, daɗi, wayyo mama na, daɗi, ash, wallahi kin iya shan nono, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daɗi nake ji, nono na kike zuƙe min, wayyo Allah na. A gigice sai zuƙar yawunsa yake yi, ya cire bakinta akan ɗayan nonon nasa ya sa akan ɗayan nonon nasa shi ma. "Wannan sha min in ji daɗi, kin ji mummy?" Ya fara yana shafa bakinta sosai akan nonon nasa na hagu. Gabaki ɗaya jikinsa har wani kakkarwa yake. Ita kanta ihun da yake yi da yadda yake kirma tuni ya kunna ta, ba a ɓata lokaci ta kafa masa bakinta akan nono nasa na hagu kamar yadda ya buƙata. Ta shiga masa wani irin mugun tsotso kamar sabuwar jariri. Jikinsa ya sake ɗaukar rawa, ya kuma kurma wani ihun cikin sambatu kiran sunanta. "Wayyo Allah, kin kashe ni mummy, wayyo za ta shanye min nono na, wayyo azzakarina ya sake miƙewa mummy zan miki kuka mummy, sha min sosai please, na baki komi na rayuwata, wayyo ash." Sai ihu yake yi yana matsar mata nono, ya matsa wancan ya dawo ya matsa wancan. Jikinsa ya saki tamkar ruwa, sai faɗi yake yi, "Wayyo Allah, kin kashe ni mummy, wayyo kin kashe ni mummy, wayyo mummy."
Wayyo za ta shanye min nono na. Wayyo azzakari na ya sake miƙewa mommy. Mommy zan miki kuka mommy. Sha min sosai please. Na baki komai na rayuwata. Wayyo ash. Sai ihu yake yi yana matsar mata nono. Ya matsa wancan ya dawo kuma ya matsa wannan. Sha masa nono kawai take yi. Bai taɓa jin daɗin da yake ji a sha masa nono ba. Kamar yau already dama Esther ce kaɗai take sha masa nono a kaf rayuwarsa saboda yana tsananin son a sha masa nono. Yana jin daɗi sosai amma bai taɓa jin daɗin da yake ji yanzu ba. Da mommy ke sha masa ba. Ta fi Esther iyawa shi fa baya ihu ko gindi yake ci. Sai dai in ya zo kawowa ya yi gurnani ya kawo kawai amma yau wai shi ne ke ihu haka a kan mommy. Wai a haka ma bai shiga gindi ba. Ina ma ga ya shiga gindi. Ya san duk saboda sirrin azabar san da yake mata ne kuma tana da daɗi ta ko'ina. Gashi ta iya sha masa nono yadda yake so a hankali kamar tana masa susa. Ci gaba da sha min nonuwa na mommy. Ci gaba. Ya ƙara danna kanta akan nononsa. Ta tsotsa ya yi ihu ya yi sambato. Ya kuma cire kanta akan ɗayan nononsa. Ya marye kan ɗayan nonon nasa na dama idonsa ɗaya sai kawo ƙwalla yake yi. Hannunsa na kan nononta sai lailayar mata kan nono yake yi wanda ya ƙara fitowa sosai sai ya matsar su yake yi yana lagudar su. Mommy ya kira sunanta da ƙarfi saboda wani uban zuƙa da tama nonon nasa ya matuƙar kiɗima masa lissafi. Kamar mahaukaci ya ɗauki hannunta ɗaya ya ɗaura kan ɗayan nonon nasa yana faɗin lailaya min kan wannan. Wash mara na wayyo maniyyina. Kin ɗaga min hankali. Maniyyina mommy ba zan samu natsuwa ba a rayuwata. Dole sai na kawo ruwan azzakarina. Ya faɗi a ruɗe ya kai hannunsa mai lafiya ya dafe mararsa. Ta murzar masa kan nono still bakinta mai ɗumi na kan ɗayan tana zuƙa. Yana da babban nipple shi ma yanzu da sha'awarsa ta tashi duk sai nonuwan nasa suka kuma girma. Musamman kan nonon ya zabura saboda daɗi da ya kuma gauraye masa lissafi. Ta iya matsa nono. Mommy mara ta wayyo mommy zan miki kuka. Ya ƙara shi sambatunsa sai miƙe gindinsa ke ƙara yi. Imagine kawai yake yi wayyo shi ne mommy ke sha masa nono sai daɗi ya kuma ratsa shi. Ta ɗauki 30 minutes tana tsotse masa nonuwa. Ya sha iya ihu tana expecting ta ji ya kawo sai ta ji shiru still sai ƙara kaimi take yi gun sha masa nono nasa. Kawai so take yi ta ji ya kawo a hankali ya cire bakinta akan nononsa. Ya ɗauko ta saman nonon tana hagu ya yi daidai da bakinsa kawai sai ji ta yi ya dulmiya kan nononta a cikin bakinsa kamar mahaukaci ya kama lashe masa kan nono. Gindinta ya kawo wani mugun ruwa dama already tuni ta jiƙe. Ta lumshe idanuwa wani azabaffen daɗi ya ratsa ta. Ash nonona ta saki nishi haɗe da sambatu idanuwanta kulle ƙam. Wallahi daɗi da take ji ba zai misaltu ba. Da ya fara tsotso mata kan nononta sai ta ji kamar ta suma dan daɗi. Ta sakar masa duka jikinta akan jikinsa. Ko ina da na jikinta ya riga ya amsa. Idanuwanta duka biyu suka ciko da ƙwallon daɗi. Wayyo mama na. Kar ka shanye min nono duka please. Kar ka shanye min nono duka please. Wayyo mama na. Ta faɗi a rikice saboda zuƙar da yake ma kan nononta ji take yi kamar zai cire mata duka nonon ya koma bakinsa. Ya ɗan ciza mata kan nononta na hagu da ke bakinsa wanda ya gama jiƙewa da yawun bakinsa. Ta zabura ta fasa ihu saboda daɗi da ta ji da ya ciza mata kan nono sai da brain ɗinta ya girgiza. Wayyo kan nono na daɗi. A ƙwaƙwalwata nake jin daɗi. Ta faɗi cikin sambar muryarta duk ta gama narkewa. Ta koma wata iriyar murya. Daɗi take ji yau ba ta taɓa jin
irinsa ba. Duk sha mata nonon da yake na yau ya fi mata na kullum daɗi. Hankalinta ya fi na kullum tashi, cikin ƙwarewa yake sha mata nono, sai zuƙewa yake yi yana lailayar kaciyar nononta cikin bakinsa. Tun idonta ɗaya ya fara zubto hawayen daɗi. Bata ankare ba kawai sai ja hannunsa ta yi a kan kaciyar gindinta. Ta zabura za ta saka ihu ta kasa saboda wani irin mahaukacin lailaya da ya shiga mata a kan ɗan yatsanta. Ta jujjuya kai ɗan tsakanta, ta jujjuya kai saboda daɗi ta kasa sai gurnani take yi tana numfarfashi, tana kokawa da numfashinta. Ga nononta a bakinsa, ga hannunsa mai lafiya yana lailayar mata ɗan tsakanta cikin ƙwarewa da iyawa. Gabaki ɗaya tunanin lissafinta ya gushe, kawai sai ji ta yi ya ƙara gigita ta saboda yadda yake zuƙe mata nono. Ya sha wancan ya dawo ya sha wannan kamar tsohon mayen nono. Gashi yana sha yana ɗan ciza sai ji ya yi ta fasa ihu kamar mahaukaciya ita ma. Ah, wash, ah, zan mutu. Kana taɓa min ɗan tsakana, ta faɗi a ruɗe. Bata san sadda ta kuma gwale masa gindin ba duka. Ai zakan abin nema ya samu. Na hankali ya kuma tashi. Iyakar miƙewar gurarsa ta yi. Kawai so yake yi ya shiga gindi. Kwaɗayinsa kawai yake ji. Ta kira sunan mahaifiyarta, Ummi, cikin gigita. Aizai ya riga ya gama da lissafin tunaninta kam. Ta rasa ina za ta sa rayuwarta ta ji daɗi. A haukace ta shiga lashe masa bayan kunne zuwa wuyansa ta kuma kashe sa. Ya ji kamar ya saki nononta ya kuma laluma mata bora, amma so yake yi sai ta yi laushi fin haka. Ya isar da hannunsa sai ta ƙofar gindinta wanda ya yi sharkar da ruwan ni'ima. Gashi da borarsa da gindinta suna kusa. Gidan daɗi na. Ya saki kan nonon da ke bakinsa ya faɗi a matuƙar gigice. Borarsa ta kuma hayaniya, ta zaburo sha'awa, ta ji mahaɗi. Wallahi ina son ki Mummy, Aizai ya faɗi out of control. Bai taɓa jin jarabar da yake ji yanzu ba. Duk jikinsa kyarma yake yi ta ko'ina. Sai shafar mata ƙofar duri yake yi. Ita kuma ta ƙara ruɗewa kamar za ta yi me. Bata ji daɗi ba da ya saki nononta daga bakinsa. Ta kama kan nononta da kanta ta mayar masa bakinsa. A nan ya ƙara tabbatar da ta fita hayyacinta, sai ƙara danna masa nono take yi a baki duk da ya shiga tsotsi ne kawai bai yi ba. Shi duk hankalinsa na kan ƙofar gindin da yake ta shafa. Ka sha min nono please, ka ƙara sha min, ina jin wani abu har yanzu ban kawo ba. Ta faɗi cikin gigita, ji take kamar ta sa kuka saboda ruɗewa. Gashi sai shafar gindin yake yi, sai numfashi gindin ke yi. A hankali ya ci gaba da tsotsar mata nono da ta sa masa a baki. Ta sauke ajiyar zuciya, ta lumshe ido kamar mai jin bacci. Ta ce, na gode, ka shanye duka, wallahi na baka nono na duka. Ya ƙara shi da jan magana saboda yadda yake zuƙe mata kan nonon gabaki ɗaya yana ƙara rikita ta ne. A hankali ya shiga ƙoƙarin tura ban yatsansa a cikin gindin. Santsin gindin ya taimaka ma yatsan nasa gun fara shiga da ƙyar. Ta yi hanzarin riƙe masa hannu har yanzu bata hayyacinta. Wani zafi ta ji ya ratsa ta da zai sa mata yatsan nasa. Ba a taɓa sa mata ko finger ba sai yau da yatsa. Zafi nake ji, me kake sa min a gindina? Take tambayarsa a rikice. Ya saki nononta daga bakinsa sama yake jiyo ta da yatsansa ya fara shiga gindinta. Sai ya kuma rikicewa ya ji wani uban ɗumi daga cikin ya ratsa yatsansa zuwa kaf jikinsa. Sakin mun hannu please, so nake na ciki da yatsa na Mummy. Aizai ya yi maganar da murya sada ta gama mutuwa manzo. Zafi nake ji, ka cire da ana. Ita ma ta faɗi cikin sambatu, sai nishi take yi tana jan numfashi. Ita ma sama take jiyo sa. Ta ƙi sakin masa hannu. Yayi ta ƙi. Gashi a ruɗe take kawai sai ta kuma kawo nonon ta sa masa a baki. Ya cire daga bakinsa ya ce, in baki barni na ci gindinki da yatsa ba
ba zan sha nonon ki ba. A rikice yake magana, in za ka sha kashe sa ma ba zai iya maimaita me ya ce ba. Marar Nabila ta amsa ta saki nishi, ta sake kamo kan nononta da ɗayan hannunta yayin da ɗayan ke riƙe da hannunsa ta ƙasanta. Ta sake sa masa kan nono a bakinsa. Ya kauce ya ƙi amsa. Ta ji kamar ta saka kuka. Gashi ta kusa kawowa amma ya ƙi amsa nonon ta sha. Ta san da ya sake sha mata na 10 minutes za ta kawo. Ka rufa min asiri ka sha please, ta sake faɗi cikin magiya da sambal. Ta sake tura masa ya ƙi amsa. Gashi sai rikicewa take. Ta ƙasanta kuma a hankali sai motsa yatsansa yake yi iya inda ya shiga. Sai ya yi gaba ya yi baya kamar yana cinta. Zafi take ji da daɗi a lokaci ɗaya. Wayyo mutuwa zafi. Ka taimake ni ka rufa min asiri ka sha min nono na fita. Ta sake faɗi tana ƙara tura masa kan nono ya ƙi amsa. Ta ji kamar ta saka kuka. Saka min hannu in lakuta namomin durin ki sai in sha miki. Ya faɗi shi ma a rikice yake. Kawai bora yake so ya sa mata a gindin shi shine kwanciyar hankalinsa. Ai zafi nake ji ka sha min kawai kar ka taɓa min gindina da yatsanka da zafi. Ta faɗi sai turo masa nono take yi. Still ya ƙi amsa yake. Ya ce sakar min hannu. Ya faɗi yana nishi saboda wani ruwa mai ɗumi da ya fito daga gindinta ya sauka a kan yatsansa. Tuni ta sakar masa hannunsa saboda tana so a sha mata nono. Ta tura masa nono ya amsa ya ci gaba da tsotsa. Ta saki nishi a lokaci ɗaya. Ta saka ihu saboda tura mata yatsa da ya yi can cikin gindinta. Ta ji wani zafi ya ratsa ta da daɗi a lokaci ɗaya. Ya dakata da ya ji yatsan shi ya ƙule a cikin gindinta da ƙyar. Ya saki wani nishi a ransa ya ji ina ma budurarsa ce ta shige gindin nan. Sai da ya yi 2 minutes da yatsansa a gindinta ya ƙi motsa shi. Sai nononta na cikin bakinsa yana tsotsewa da tanɗewa. Kana a hankali ya fara motsi da yatsansa a gindin. Yana gaba yana baya a hankali tun tana jin zafi ta daina ji ta dawo tana jin wani uban daɗi. Ta rasa ina za ta sa rayuwarsa. Mararta ta ƙulle gefe guda kawai so take yi ta kawo maniyyinta ta ji daɗi ko ta samu ta nutsu. A hankali take ciki yanzu komai yake so tana iya basa in har zai sa ya kawo. Wayyo gindina, wayyo daɗi, wayyo na kusa kawowa, na gode, wayyo ina so na kawo. Ka sha nono na sosai ka ji please ka sha min sosai. Na samu na kawo. Cikin hanzari ya zare yatsan shi daga gindinta jin ta jiƙe da yawa kamar ma shirin kawowa take. Dan shi bai jin sambatunta sai sama irin kamar mutum na mafarki haka yake jin. Ya cire nononta a bakinsa ya juya ta. Ta koma ita ce a kwance shi kuma a kanta. Ta lumshe idanuwanta ta gwara gindi sosai a zaton ta sha gindin zai yi. Ka sha min gindina please ta faɗi tana ƙara gwari masa ƙafafuwa sosai. Gindinta ma ta kuma gwari sa sosai saboda yadda ta gwale ƙafar ta kai da gani za ka san ba ta hankalinta. A time ɗin kwata-kwata Aizat ya saki nishi mai azababben ƙarfi jikinsa da hannunsa sai rawa yake yi. Da ƙyar iya addu'a saduwa da iyali ya saita kaciyarsa daidai gindinta na ruwan ni'ima ya dangwali burarsa. Nan fa ya sake ruɗewa ya kiɗime ya shiga goga kan kaciyarsa saitin gindinta. Ta sauke nishi shi ma ya sauke nishin daɗi. Kai gindi ya faɗi a gigice ya dinga gogar kaciyarsa a ƙofar gindinta kusan na 5 minutes kawai sai ya shiga ƙoƙarin danna kan kaciyarsa cikin gindin. Dan Nabila ta dawo hayyacinta jin wani abu mai azabar zafi na ƙoƙarin shigar mata gindi. Me za ka sa min? Me kake so ka sa min mai azabar zafi haka? Ta juyo masa tambaya yayin da ta ji ja baya wata azaba na ta ratsa gindinta ko kan kaciyarsa ma ba ta shiga ba. Ki tsaya don Allah don iyayenki. Ko me kike so zan miki please gani ga gindi kar ki hana ni na ci please. Ya faɗi cikin magiya. Ta shiga masa magiya da ban haƙuri ganin abin da yake shirin yi mata. Zai kashe mata rayuwa. Ta kai hannu ta rufe gindinta inda yake ƙoƙarin saita burarsa. Ya danna ta ciki ya cire hannunta a jikinsa sai ka ƙara ɗaukar ruwa yake yi yana faɗa ki bani in ban ci ba wallahi mutuwa zan yi yau please.
ki nutsu in ci Gindi. Ash wayyo Gindi nake buƙata. Sai ki tsaya kar ki kashe ni, ki bari na sa rana da miki gwatso please. Rana zafi yake min. Ya yi maganganu cikin sambatu ya kuma duburata. Ka ɗaga ni please kar ka kashe ni, in ka saka min abun nan mutuwa zan. Ya min girma ka bari zan sha maka. Na amince zan sha maka. Ta shiga masa magiya nan da nan ta fashe da kuka jikinta ya hau karkarwa tashin hankalin zufar azaba tashin hankali again ta shiga keto mata kai ka ce ruwa ake watsa mata. Kawai ta ƙara fashewa da wani irin kuka sai tunkunnensa ta san yau in ya sa mata abun nan ta mutu. Ya ƙara sai ta burarsa da gindinta wani santsi ya kuma ɗibansa ya sauke nishin daɗi. Sai tun kan ma ya shiga kenan daɗi na neman zautar da shi ina ma ya shiga gindi. Brain ɗinsa ya amsa idanuwansa suka yi luu kamar mai niyyar bacci. Ash wayyo daddy. Ash I'm sorry mommy ki yafe min sai na saka miki bura. In ban saka ba mutuwa zai. Na jima da kwaɗayinki a rayuwata. Ya faɗi daidai ya danna mata kankace sa a gindin ta mugun ƙarfi saboda ya ga in bai sa da ƙarfi ba da wuya ya wuce gindinta. Nan take rabin burarsa ta shiga gindin. Na mutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na shiga uku wayyo ummi zai kashe ni. Me kake min haka Azin? Ka fita daga jikina zafi nake ji. To masu saurare na zan dakata a littafin mu na 27 a nan. To akwai ɗan matsi wanda ke gyara farjin mace ya dawo da ainihin budurcinki ya matse ki sosai ya tsanki karami ma na ce miki ba zai shiga ba hajiya. Ki garzayo akwai kayan mata masu kyau. Akwai gumba mai kyau. Akwai bita zaizai. Akwai maƙale mata. Set abin da nake haɗa shi akwai tsimin karya gado. Akwai tabaji. Abin da nake haɗa set 5,000 ƙaramin set kenan. Babban set kuma 10,000. Set ɗin idan kika sha shi ranar duk abin da kike so mai gida ya miki ranar sai ya miki shi. Duk abin da kike so idan dai ya kusance ki sai ya miki shi. Saboda zai gigita mai gida kamar yadda Aizar ya gigice akan Nabila. Ina mai tabbatar miki wannan ba wasa nake miki ba. Wannan magana haka take. Sannan muna aika saƙo a ko'ina kake. Abuja, Kaduna, Gombe, Maiduguri duk inda mutum yake. Sannan kuma akwai haɗi na sanyi. Gangariya maganin sanyi wanda in ka sha shi kwana 3 to duk wani sanyi da ke jikinka zai fita. Kar a manta a danna mini subscribe kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.